La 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 la. Ke duniya ina zaki da mu. Rayuwa kaddara ce. Malam, yanzu in mun tsanci miliyan 10 in na baka 300 ya zaka daita? Mazanci miliyan 10. In baka 300 ya zaka. Kaman 300 saboda dan iska ne kai. In ta saba Allah ya wallahi wallahi 300 zan baka. Kaman 300 wallahi ba sa ba. Kai awa malam lafiya kuke rigima mai gida lamba ya ci miliyan 10 wannan saboda 100 da hankali wa 100 ku zai ba miliyan a kai ma ka ba shi 300 ci miliyan 10 ka bashi 300 saboda dai na yanzu ina kudin saboda ni ma na shiga ciki sai an yi lissafi idan aka ci kudin a wai babu masu ba ma kudin mana sai an tsinta sai an tsinta kudin shine